Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa cikin wannan shiri namu na Fi, inda wannan shirin zai nuna muku yadda za ku yi verifying na phone number ku. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mu je cikin shirin. Yawwa, kina ji na ko? Yanzu idan kika tashi kawai in kika buɗe account ɗinki kamar haka, idan kika kalli nan sama ɓangaren ki na hannun hagu irin option ɗin an yi wani layi guda uku kusa da inda yake counting daga hannun hagun ki kamar nan gurin haka sai ki taɓa nan, kin gane? Nan sai ki taɓa option haka. Za ki ga option ɗin ya buɗe, akwai home, akwai pi browser, pi utility, nfi, anything kaza haka. An kika ɗan scrolling ƙasa haka, akwai inda za ki ga an rubuta profile, sai ki taɓa wurin profile ɗin. Kin ga za ki shigo haka. To kamar nan gurin da ke gani in kika shigo haka, za ki ga kin ga yanda abin nan ɗin yake. To saboda haka za ki ga username nan ga komai. Abin da yasa na sake wani sabo ne saboda nuna miki yanda ake, so da already na riga na yi verifying. So saboda haka kin ga yanzu in kika yi ƙasan nan, kin ga za ki ga verification. To kuma akan verification ɗin nan za ki ga nan ga number nan. Kin gane ko? To a wurin da aka ce verify ɗin nan za ki ga buɗe, za su ce verify your phone number. Option 1 za ki ga receive a verification code. To abin da yake faruwa shine mostly za ki ga sun sa only available for US and Canada phone numbers. So ba sa turo wa kowane number kamar nan gurin da ke gani, kin ga inda suka rubuta. To ba sa turo wa number Nigeria. So saboda haka sai ki amfani da option na ƙasa. Kin ga nan inda aka sa start ɗin nan gashi nan da green. To ba start ɗin za ki taɓa ba. To a ƙasan shi gashi nan an rubuta manual instruction a nan ƙasa. To nan inda aka sa manual instruction ɗin nan gurin za ki taɓa. In kika taɓa haka, to za ki ga ya buɗe miki nan, kin ga manual step. To kin ga sun ce please send a text message to our phone number verification service in US with the following element. To wannan number ɗin ta US ɗin nan ita za ki ɗauka. Wannan code ɗin da kika gani test of SMS ɗin nan wannan da suka ce kamar 9067 ɗin nan, sai ki ɗauke ta sai ki rubuta ta a message ita kaɗai. In kika rubuta ta a message ita kaɗai, to sender receiver ɗin na message ɗin naki sai zama wannan number da aka yi mata ta US ɗin nan mai plus ɗin nan, ita za ki tura ma saƙon wannan code ɗin guda huɗu, wannan nambobin ƙwaya huɗu. Amma idan kin tashi, kin ga kamar sun nuna min ni yanzu wannan number nawa ga wata number nan 090689870. To da ita na buɗe wannan account ɗin. Saboda haka da ita za ki amfani, wannan number ki da kika buɗe file ɗin da shi za ki amfani, sai ki tura musu message ɗin. Wannan nambobin ƙwaya huɗu kamar yadda na gaya miki, su za ki rubuta a message, ban da su ba komai sai ki tura ma wannan number na American da number wayar da kika buɗe file ɗin da shi, number wayan ki da kike amfani da shi. Idan kika tura message ɗin in ya tafi, sai ki dawo nan gurin, za ki ga sun sa I have sent the text. To daidai I have sent the text ɗin nan gurin sai ki zo ki dangwala shi. In kika dangwala shi, kawai zai yi processing, zai ce miki zai ɗan ɗauki ɗan few seconds. Kawai za ki ga sun ce miki your number has been verified, fully successfully.